It's the Silence Production. Annabi ƙarshen buri rayuwa ta kai ne. Annabi ƙarshen buri rayuwa ta kai ne. Farko da sunan makagin nan da yayyo sarki kuma ya sanya sarauta da daɗe gurin mai mulki. Rabbu yau ma na zo ne aikin gai mini ɗauke, kada ka bar ni da kaina komai da zan yi dan kai ne. Rabbu ƙara salati abin Mustapha Zuljodi, suna sa alaye da sahabu daɗin daɗi, wanda kai masa tun azali nake so a ƙaro gode. Na tsokar mutu tafa har ma jinin ai shi ne. Titani yau dai gidanka na tare a sanadin babanmu barhamatan da na kare, wanda ya kai ni wannan martaba kun gare da na dore. Shehana abba ababakar martabar nan kai ne. Annabi ƙarshen buri a rayuwa ta kai ne. Assalamu alaika Zuljudi farkon samu, assalamu alaika da kofar isa mai bamu, assalamu alaika ya wanda rabbu ya bamu. Mu fa yan gata ne tun da zamanin mu duka kai ne. Shafi nisa ta da kai ka ce min na zo mamudi, kaga komai na wana ka ne tuntunin amadi. Na shagiyar soyayyar ka na buge mai liwa ilhamdi, tausaya mini in babu kai wallahi ni shirme ne. Sallamar farko sha an bato gumbuwa yi kai ne, fa maza a gaban ka kowa ya sani kai dai ne. Duk abin da ka nema za ya zo walla komai ne. Ta kamar girma da kansa samun hannun ka shi ne. Annabi ƙarshen buri a rayuwa ta kai ne. Kasa mai isa mai girma ƙofar da rabbu ya nuna, ta kamar annabawa a samun ka duk suka zauna. Dama kai buwayayye ne a tamfil azal a kai nuna, na ga sirrin min kai laika ya zo a domin kai ne. Me daban zan ce ma na gane kai na daban ne. Annabawa in suka zo kokarin su tare mutane, sarkin mu kullum al'ummar sama karuwar su daban ne. Duba baya ka duba gaban ka nan zaka san wane ne. Zam nake ji na kan ka zan kyale kowa ne. Banda ribar bin sama inda ka kai ya sani, wai wanda girma za ya sani in bar gumin ka ya kone. Kaddara mini san ka ita ce kaddarar da na gane. Annabi ƙarshen buri a rayuwa ta kai ne. Sarkin mu shi na daban ne, dan nan da can duk shi ne. Ko yana nan ko baya nan mulkinsa mai karfi ne. Sanda ba a faduwa ribar sama na daban ne, wanda ya bi ka ya bi tabbas walla kowa ne. Mai tausayi mara gyama shi ɗaha kowa na shi, in ka zo masa da martaba zai baka alfarmar shi, in ka zo akasin haka ma zai baka rarrashin shi. Shi yasa girmansa dole ma ya zamo na daban ne. Yi wajibi ne dan shi kadai ne hujja, wanda zai dauke mu ya bullar da mu ba danta, tunda ba mu da aiki da zai kai mu gun kasaraja. Wallahi in baka nan mu fa al'amarin mu shiru ne. Annabi ƙarshen buri a rayuwa ta kai ne. Ya rasulallahi dube ni ya mabubi, mai gida mai Allah ka shayar da ni zulhubbi. Banda komai ina faɗi a tun da zakati madubi, kai yi min duban da ka yi wa umarunka wanda na gane.
ta barka na furta yarda in maka yadda na so ko da ta alfarma ne. Annabi karshen buri a rayuwa ta kai ne. Annabi karshen buri a rayuwa ta kai ne.